But what I was not in the understanding, and now what I didn't know, was that apart from the legislative function, there is the people's function. And I want to speak this with apology and sincerity. Ni da naje na san aikin legislator, ina gani ga aikin da ya kamata legislator yake yi. Amma a siyasance a Nigeria akwai aikin legislator da ana yi da gavel. Ana yi da right honorable speaker, ana honorable members, ana motions, ana bills, ana wanene, and then akwai legislative function. The office wanda jama'a su suna da shi for their legislator. In ka je ka dukufa kana ta aikin legislator naka nan legislator na Abuja, to akwai legislator na Basa Jos North banda na Abuja. Ba san ko kun ji me nake kokarin faɗa ba. To gaskiya I made a lot of mistakes a wancan. I'm just confessing. I made a lot of mistakes a wancan. Kun ga fa shi talaka wanda yake kiran kan shi taliki, wanda shi yana gani shi masis ne, kuma he is not, amma shi yana gani shi masis ne. Shi fa bai gane yawan turancin da kake kai Abuja nan ba. All this long English, all this bill, all this shi bai san ma me kake faɗa. As far as he's concerned, his immediate need, abin da yake gani a fuskan shi, bukatar da ke nashi, until you meet that need, you have no value before him. You have no value before him. Ba ruwan shi da turancinka. Ba ruwan shi da yawan bill ɗinka. As far as he's concerned, his immediate problem, kai, ko da damuwan shi school fees in yaron shi ne. Ya kira ka yace maka yana bukatar school fees din yaro, baka iya ka bashi ko naira 5 ya dan compensating ya cika akan school fees din yaron shi ba, gaskiya kai amfanin ka ba wani yawa. Because he has his immediate need and that need must be met. Wasu kunan na hadu da ku an kun bani shawarwari. Shawarwarin ku masu kyau ne. Amma ka san shawaran wani lokaci yanda mutanen mu suke daukawa sai yazo ya ji mana ciwo. Ko ni ma dinga ban wahala. You know, a lot of you will tell me, Asama, when you go there, be careful. People are in need. You will hear a lot of requests. People will ask you for help in a lot of ways. But be careful, don't concentrate too much on this individual help. Try to do something for the collective people. Idan kana ta individual help, zaka zo ka bar office ma baka yi wa jama'a komai ba. Because ka gama duk lokaci kana ta individual kuma shi individual ne. Kuma office kuma public office ne ba individual office bane. So I was divided between the two. I was trying to consolidate the work, but there are individual needs and demands. And you are not able to meet up the individual needs and demand, the person tag you wrong. Ya invited ɗinka Sanford ɗin daughter shi baka zo ba. Ya inviting ɗinka naming ceremony yaron shi baka zo ba. Mamansa ba ta da lafiya tana asibiti baka je kai gaisuwa ba. An yi jana'iza ba baka zo ba. An kira ka buki anan baka je ba. As far as they are concerned, you are a failure. You are a failure. They don't care. In ka je ka canja constitution din Nigeria kai kadai. I have to admit, I had a lot of shortfalls a wancan gefen. Mun kira Asama bai doka ba. Mun je gida Asama ba samu mun ganshi ba. Mun yi wannan kaza. Wancan yana nan. Kuma dukkan ku nan an muku. Ba ko ɗayan ku da aka bai shi ko lokacin da kuke kujera ko a yanzu. You will always have that. It is kaman shi jikin politics din. Na yi duk wannan surutu domin in muku apology for the shortfalls that you have seen in that regard. Ku yi hakuri. It wasn't intentional. Koyon aiki. Now I can confidently tell you that I have learned. I have learned. Ko da gwamnati za ta bani na ne, duk wanda zan yi, duk yanda zan yi budget din sai na sa na jama'a ciki.
akwai Constitution of the Federal Republic of Nigeria, akwai Constitution of the Federal Republic of the People.